Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a masu sauraronmu da kallonmu a daidai wannan lokaci, ina ma kowa fatan alheri. Kamar yadda muka saba yau ma ga mu tafe da karatun malam. Na fatar kowa zai kallo lafiya kuma za ku saurara lafiya. Akarmakallahu bismillah. Idan musulmi alwala zai kwanta, to za a sanya mala'iku guda 7 suna tsaron shi. Duk sadda ya juya sai sun masa addu'a, Allahumma ghfir li abdika fulan fa innahu bata tahira. Allahumma ghfir li abdika fulan fa innahu bata tahira. Allah ka ji kan bawanka wani ya kwanta da alwala. Idan ka za a samu wani shaydani yace zai zo ya sa masa mummunan mafarki ko firgita, nan take mala'iku za su kabe shi. Sannan kuma wato zai zamo ma'aiki mai tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ce idan musulmi ya alwala zai kwanta, to za a sanya mala'iku guda 7 suna tsaron shi. Duk sadda ya juya sai sun masa addu'a, Allahumma ghfir li abdika fulan fa innahu bata tahira. Allahumma ghfir li abdika fulan fa innahu bata tahira. Allah ka ji kan bawanka wani ya kwanta da alwala. Idan ka za a samu wani shaytani yace zai zo ya sa masa mummunan mafarki ko firgita, nan take mala'iku za su kabe shi. Sannan kuma wato zai zamo duk wani abu na sharri da ke kulla da daddare, kamar yace wa min sharrin nafasati fil uqad, yace wa min sharri gasiqin idha waqab, da sharrin dare in yayi duhu, da sharrin kullan tsafi. Mafi yawa mutane an fi samun su kwanci suna bacci tsafi ya kama su, wanda suna kwanta da alwala tsafi ko samma ko sihiri ba ya cin musu, suna samun kariya Allah. To zikiri na gaban mutum yayi alwala ya zauna bakin gado, ya haɗe hannuwan shi guda biyu wato haka, ya karanta kul huwallahu da bismillah ta falaki da bismillah nasi da bismillah, ya hada ya tofa, ya shafa inda hannun shi ke kaiwa a jiki, ya sake hadewa ya karanta kul huwallahu kafa daya falaki daya nasi daya, ya tofa ya shafa ya kai inda hannuwa ke kaiwa, yayi wannan sau 3. Abubuwa da yawa suka faru in mutum ya haka. Na farko dai ya samu lada ta wanda ya karanta alkur'ani gabaki daya, har annabi ya faɗa a hadisi ingantacce, yanzu ɗayan ku ba zai iya karanta alkur'ani gabaki daya, har annabi ya faɗa a hadisi ingantacce, yanzu ɗayan ku ba zai iya karanta qur'ani ba ya sabke in zai kwanta bacci. Suka ce annabi mutum ya kwaso gaje aiki ya gaje a ce zai kwanta bacci ya sauke qur'ani, yace kwarai ma kau, yanzu ɗayan ku bai iya karanta qul huwallahu sau 3 in zai kwanta bacci. Ya samu lada da fallar karanta alkur'ani dungurun gubnin shi. To gashi mutum ya karanta qul huwallahu 3, sannan ga falaka ita kanta guda 3, duk wanda ya kalli ma'anarta, قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد amma idza hasada. To duka sharurrukan da ake kullawa wanda yan adam suke yawo da shi yanzu, mutum ya nemi tsaron Allah akan wannan. Kuma wallahi ula'uzunan da muke ganin su kamar wani abu da ba ma ba su cikakken muhimmancin da ya kamata mu ba su, ba ma ba su cikakken darajar da ya kamata mu ba su, ya kamata mu ba su. Allah ya taraje su saboda kariya gare mu daga dukkan sharri. Ma'abocin kula'uzan nan mai karanta su bisa tsarin su da ladabin su, mai karanta su bisa sanin ma'anar su da yi musu adalci da insafi, shine mutumin da ke mai nasara a wannan rayuwa. Shine mutumin za a ga jirgin shi ya tashi sama, makiya mahasada mugga sun kasa kabo jirgin. Amma mutumin da ke kawai hunce, mutumin da ke tube, mutumin da ke zindir, ba shi da komai na kariya, jirgin shi na faffakawa, za a sa bakan dan koma tukun ba sai an sa bindiga ba alboshi ya rikito. Ya dan fara samun saitin rayuwa, yana daukakuwa kawai, wa in yakadu allazina kafaru la yazluqunaka bi absarihim lamma sami'u dhikra. Kawai su sa ido su halbo mutum da wannan gubar tasu, ya rikito, baci ya kama shi, ya rikito, hasada ta kama shi. Shi yasa daga cikin su akwai yawan sharri hasidin ila hasad. Allah ina neman ka tsare daga sharrin mai hasada, sadda ya hasada. Hasada wani irin dahi ne, wani irin mugun abu ne da ke hita ya fasa gini, ya fita ya kona gona, ya fita ya kashe dabba, ya fita ya kashe dan adam. Lokaci mutuwa shi ma bai ba, wani lokaci bugun ya kada ta kashe shi saboda mutum mai mugun baki. Don haka mu daina wasa akan wannan. ƴaƴanmu suka dan tasa suna iya mu sa su yi alwala, mu hada hannayensu su karanta su shafa. Wanda ba sa iyawa sai mu tafi ga wancan zikirwa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake masa sayyidina Hassan da Husaini,
u'izuka bi kalimatillahi tammati min sharri ma khalaqa ko u'izukuma ko u'izukum ko u'izukunna jami'in mata ne a yi musu wannan tamatin din nan a tofa a shafe masu jiki haka ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya karanta. Insha Allah ta'ala za mu tsaya daidai wannan gabar sai mu sake haduwa kuma a sabon shiri. Wassalamu alaikum. To jama'a, duka a nan muka kawo ƙarshen wannan karatun na yau da malam ke gabatarwa. Sai ku tare mu a lokaci na gaba domin kawo maku ci gaban darasin nan da malam ya gabatar a yau. Idan ka ji daɗin wannan darasin da malam ya gabatar, ka danna mana alamar like. Idan wannan shine zuwanka na farko a YouTube channel namu, ka danna mana subscribe. Sana ka danna ƙararrawar sanarwa domin sanar da kai ci gaban wannan karatun da malam ya gabatar.